هذه المناقشة تقع بين إسحاق موسى الهيري وصديقه مصباح ابن رابع. This is the conversation between Ishaq Musa Al-Heri and his friend Misbah Rabiu. Wannan tattaunawa ce tsakanin Ishaq Musa Alheri tare da abokinsa Misbahu Rabiu. Man anta? Who are you? Kai waye? أنا طالب بالجامعة. I am a university student. Ni ɗalibin jami'a ne. A anta talibun jaridun? Are you a new student? Shin kai sabon ɗalibi ne? نعم أنا طالب جديد. Yes, I am a new student. ni sabon ɗalibi ne. Min aina anta? Where are you from? Daga ina kake? Ana min Zaria. I am from Zaria. Daga Zaria nake. Masmuka. What is your name? Yaya sunanka? Ismi Ishaq Musa Al-Heri. My name is Ishaq Musa Al-Heri. Sunana Ishaq Musa Al-Heri. Waman haza al-fata allazi ma'aka? Who is this boy with you? Wanne yaro ne wannan a tare da kai? Huwa zamili. He is my colleague. Abokin karatuna ne. Ahuwa aidan min Zaria? Is he also from Zaria? Shi ma daga Zaria yake? La, huwa min Kano. No, he is from Kano. Daga Kano yake. Masmuhu. What is his name? Yaya sunansa? Ismuhu Hamza. His name is Hamza. Sunansa Hamza. Ma luggatuka ya Ishaq Musa Alheri? What is your language, O Ishaq Musa Alheri? Menene yarenka ya Ishaq Musa Alheri? Lugati al-Fulani. My language is Fulani. Yarena shine Fulatanci. Ahiya luggatun sahla? Is it an easy language? Shin shi yare ne mai sauƙi? Na'am, hiya lugatun sahlatun. Yes, it is an easy language. Shi yare ne mai sauƙi. Wa Hamzatu ma luggatuhu? And Hamza, what is his language? Shi kuma Hamza, menene yarensa? Lugatuhu Hausa. وهي لغة صعبة. His language is Hausa and it is a difficult language. Hausa ne yarensa, kuma yare ne mai wahala. Aina abuka ya Ishaq Musa Alheri? Where is your father, O Ishaq Musa Alheri? Ina mahaifinka yake, ya Ishaq Musa Alheri? Abi fi Kaduna. هو طبيب شهير. My father is in Kaduna. He is a great doctor. Babana yana Kaduna. Shi babban likita ne. Wa aina ummuka? And where is your mother? Ita kuma mahaifiyarka tana ina? هي أيضا في كادونا مع أبي. هي مدرسة هناك. She is also there in Kaduna with my father. She is a teacher there. Ita ma tana can Kaduna tare da babana. Ita malama ce a can. Zahabta ila Kaduna ya Ishaq Musa Alheri? Have you been to Kaduna, O Ishaq Musa Alheri? Shin ka taɓa zuwa Kaduna ya Ishaq Musa Alheri? Na'am, zahabtu. Yes, I have been. Na taɓa zuwa. Wa zamiluka aina abuhu? And your colleague, where is his father? Shi kuma abokinka, ina mahaifinsa yake? Abuhu fi Abuja. Huwa tajirun kabirun. His father is in Abuja. He is a great businessman.
Mahaifinsa yana Abuja. Shi babban ɗan kasuwa ne. Alaka akun ya Ishaq Musa Alheri? Do you have a brother, O Ishaq Musa Alheri? Shin kana da ɗan uwa ya Ishaq Musa Alheri? نعم، لي أخ واحد اسمه منصور، وهو معي هنا في زاريا. ولي أخت واحدة اسمها زينب، وهي في أبوجا مع زوجها. زوجها مهندس. Yes, I have a brother. His name is Mansour. He is here with me in Zaria. And I have a sister. Her name is Zainab. She is in Abuja with her husband. Her husband is an engineer. Ina da ɗan uwa. Sunansa Mansour. Ina tare da shi a Zaria. Ina kuma da ‘yar uwa. Sunanta Zainab. Tana Abuja tare da mijinta. Mijinta injiniya ne. A indaka sayyaratun ya akhi? Oh brother, do you have a car? Shin kana da mota ya ɗan uwana? لا، ما عندي سيارة. عندي دراجة. حمزة عنده سيارة. No, I don't have a car. I have a bicycle. Hamza has a car. A'a, bani da mota. Yana da keke ne. Hamza yana da mota. Ajib anil as'ila al'atiya. Answer the following questions. Ka amsa tambayoyi masu zuwa. Masmuka. What is your name? Yaya sunanka? Ma lugatuka. What is your language? Menene yarenka? Aina ummuka? Where is your mother? Ina mahaifiyarka? Alaka uktun? Do you have a sister? Shin kana da ‘yar uwa? A indaka darajatun? Do you have a bicycle? Shin kana da keke? A indaka daftarun? Do you have a notebook? Shin kana da littafin rubutu? Min aina Ishaq Musa Alheri? From where is Ishaq Musa Alheri? Daga ina Ishaq Musa Alheri yake? Aina abuhu? Where is his father? A ina mahaifinsa yake? Min aina Hamza? From where is Hamza? Daga ina Hamza yake? Aina abuhu? Where is his father? Ina mahaifinsa yake? Min aina anta? Where are you from? Daga ina kake? Aina abuka? Where is your father? Ina mahaifinka yake? Alaka akun? Do you have a brother? Shin kana da ɗan uwa? A indaka sayyaratun? Do you have a car? Shin kana da mota? A indaka qalamun? Do you have a pen? Shin kana da alƙalami? A abuka tajirun? Is your father a businessman? Shin mahaifinka ɗan kasuwa ne? Aina Zainab? Where is Zainab? Ina Zainab take? Aina zawjuha? Where is her husband? Ina mijinta yake? A zawjuha mudarrisun? Is her husband a teacher? Shin mijinta malami ne?